kaddara ta ban san yaushe zan ganka ba. Tuba nake yi Rasulallah, ƙaunar ka ce kaddara ta ban san yaushe zan ganka ba. Wazifa ban ji zan daina yi ba, zikirin juma'a kan jam'i ba da wasa nake ba. Wallahi Allah Rasulullahi ba za na rayu ba da kai ba, ba za na rayu ba da kai ba. Ina cikin damuwa, soyayyar kana ke dimani ta ko'ina in na juya awwali sai na ganshi da sani. Kuka nake yi a zuci gashi ido yana bayyana ni, yawan tunawa da kai manzan Allah shine magani, shine magani. Abinci don yunwa ni ko ban ci ba, akan san ka annabi na shirya ba zan juya baya ba. Allah ne a farko annabi ba a gefe yake ba, yana cikin rabbana ne kun ga ba zai yiwu a cire ba, ba zai yiwu a cire ba. Ban san ka da kyala mai tambaya ba, ina da burin na zo momina ita ma bata zo ba. Madina ce addu'a ta har yau ban ji an min kira ba, ashe yayi nauyi a ce ya faɗe ka san ba zai ma iya ba, san ba zai ma iya ba. Rasulullahi jikina yayi saba, ba nufina na zo ni Madina na zama almajiri ba, sai dan so da ƙaunar da ke a jikina wanda ban bayyana ba, wanda ban bayyana ba. Ina ji a raina kullum ba a daidai nake ba, ina cikin zazzabi ne har yau ban sha magani ba. Kome za a kawo na sha na san ba zai warkar da ni ba, ciwon san ka ne ya Rasulullahi a zuci ba ɗan kaɗan ba, a zuci ba ɗan kaɗan ba. Annabu ban maka kishiya ba, kuma ita na nema abun kama aiki na ji ba zan rasa ba. Ku tittire dai ya nema gunka na ji baka hana ba, ina buƙatar kiran gaggawa gunka ya shugaba, gunka ya shugaba. Maka sitira shugaba, ko baka waje aka yo maganar ka sani shugaba. Abin da zai faru yau har gobe ka sani
tasbihi domin ta rayu da kai. Damo da ya maka shaida sannan an cire masa kai. Kasa idan har ka taka sawun bai bayyana a kai. Ni ke a kullum ina fata ne yin rayuwa da kai. San ba zai gogu ba da na fara yi wa waɗansu waka tun ba yanzu ba. Ina tunanin ku